Waka da muka yi ta Tinubu da a wakar zaka ji ana cewa see me some people already know me dauda rarara to ai wannan wakar da murya ta aka yi amfani kusan ma ita ce wakar da na fara yi ni kadai. Zan so irin mawakan da suke dan sako zantuttukan da bai kamata a ce suna sako shi ba, misali kalaman da basu kamata ba, a takaice dai kalamai na batsa haka dai da rashin kunya. So idan so samu na ne zan so a gyara wannan saboda addininmu da kuma al'adunmu ba su yadda da hakan ba. A fim kuma zan so a ce yan uwana mata da yawa sun gyara musamman yanayin shigansu da yanayin da ya fito da tsiraici da sauran abubuwa. Duk dressing din da mace za ta yi ba zai hana ta isar da sakon da ta isar a cikin fim ba, musamman tunda dai mun ci Hausa fim muke. To dama ya kamata za a yi tsammanin za a ganki ne da shigarki ta mutunci, shigarki ta yar Hausawa din nan a aladance da kuma addinan cikin kiyaye wani abu. Sunana Aysha Ahmad Idris, amma dai akan kira ni da Aysha Humaira. Ni haifaffiyar jihar Borno ce cikin garin Maiduguri. Bafulatana ce ni, amma dai mu haifaffun Maiduguri ne. Ba su da yawa, ina jin Fulatanci, ina jin yaren garinmu, wato Kanuri, ina jin Hausa, ina ɗan jin Turanci kaɗan-kaɗan. Sai Larabci irin na bari ba ɗin na wanda ba a rasa ba. Ni dai gaskiya ba zan ce maka ga fim ɗin da ya ɗaukaka ni ba. Ni gaskiya amma na ce maka ga yanda aka yi mutane suka san ni, kusan zan iya cewa na maka ƙarya. Saboda na tabbatar da mutane da yawa sun sani ne kafin ma in fara fim. To dai irin an fara Instagram ba daɗewa sosai. Hakan nan mutum yana ɗan posting ɗan waƙoƙin fadar bege, ɗan hotuna dai haka. Abubuwa dai na mutunci dai gaskiya kusan su ne sanadi, saboda ko kafin fara fim ina da mabiya da yawa. Mutane da yawa sun san me ma kafin fara fim. To daga baya kuma sai na zo na fara fim. Wallahi ban sani ba, amma dai na san ni abin da na fi hawa tun farko da na fara social media shine waƙoƙin fadar bege, su na fi hawa lokaci. To wanda ya sani ma da dadewa din to da su ya sani. Gaskiya dai shine abota da su, saboda na zo ina zama a Kano tare da 'yar uwata. To ka san dai irin wannan mutum zai haɗu da wancan zai haɗu da wancan, ina da kawaye daga cikin su. To kusan dai alaƙa ta da su da abota da su ne yasa har na zo na fara fim din, saboda tun bana yi din. Ana dan gani na da su ɗaya biyu a hotuna ko a videos haka a wani waje, wani sa'in zan iya bin kawata wajen location ko wani abu. Wasu ma suna tunanin na fara fim din tun kafin fara, kuma daga baya dai kawai sai Allah ya zani sai na fara. Ina acting.